alaikum ni da ƙanin mijina kashi na biyu. Suna fita ya nufi inda ya fakin ɗin motarsa. Buɗe mata ya ta shiga ta zauna shi ma ya zaga ya shiga ya ja motar suka bar gidan. Tun kafin mu ƙarasa unguwarmu na ce ya sauke ni. Haba baby don Allah yau kan ki bari na ƙarasar da ke. Wani irin kallo na jefe shi da shi. Wani irin yawu Muhammad ya haɗiye. Yana son Aisha sosai amma duk da haka in ta haɗe ran nan ta kalle shi da wa'annan idanun nata tana mai ƙwarjini sosai. Ganin yadda Muhammad ya yi ne ya sa ni sakin murmushi. Sai kuma lokaci ɗaya na ƙara haɗa rai na ce, ni zan tafi sai na ji saƙo. Ina kaiwa nan na buɗe murfin mota na fita. Ta taga na leƙa na ce, bye baby, sai na ji ka. Ok, sai mu yi waya anjima. In ka kira ni ba za ka same ni ba, don bacci zan je na yi. Ina kaiwa nan na bar wajen. Ina zuwa gida na tarar da baffana a ƙofar gida. Durƙusawa na yi har ƙasa na ce, baffa, sannu da hutawa. Murmushi baffa ya haɗu da cewa yauwa mamana, kin dawo? Eh na dawo baffa, to maza ki shiga gida. Kaina na gyaɗa sannan na miƙe na shiga gida. Assalamu alaikum, na faɗa a lokacin da nake shigowa zauren gidanmu wanda aka yi shi da katako. Da mu a nan Yawunde in baka da hali da katako za a maka gida. Wa alaikis salam, aka amsa min daga cikin gidan. Shigowa na yi na tarar da inna akan murhu tana hura wuta. Tana ganina. Ta washe baki haɗe da cewa, sannu 'yar albarka, kin dawo? Eh na dawo inna. Wallahi na gaji sosai, wani bacci ma nake ji, na faɗa. To maza ki je ki yi bacci. Ki kwanta kafin na gama abincin rana. Fuska na ya mutsa da na ji inna ta yi maganar abinci, don na san ba wani abincin kirki take dafawa ba. Gaskiya ni kam, inna ba zan ci wannan abincin ba. Ƙasa na yi da murya na ci gaba da faɗin. Kin san yanzu abin da zai faru? Kai inna ta girgiza alamar a'a. Kawai in kin gama ki zuba wa baffa kawai, ni zan kira Muhammad in ce masa ya siyo mana kaza da yagwat. Sai mu ci. Jin da inna ta yi na ambaci sunan kaza da yagwat ne ya sa ta lashe baki. Don inna akwai ta da kwaɗayin masifa. To shi kenan. Tun da haka ne bari na rage garin da zan tuƙa tuwon sai mu ajiye sauran sai gobe. Taɓe baki kawai na yi na shige ɗan ƙaramin ɗakina da aka yi shi da katako shi ma. Ba tare da na ƙara tanka ta ba. Ita ma dai inna ba ta damu ba ta ci gaba da hura wutanta. Bastos, wato unguwar su Janar Kabir kenan. A wani tamfatsetsen gida sojojin da suka mai rakiya suka yi hon mai gadi ya buɗe musu. Get direba ya cilla hancin motar cikin gidan. Masha Allah kawai na iya furtawa. Dan in na ce zan faɗa muku irin kyan da kuma tsaruwar da gidan ya yi ɓata lokaci ne. Don komai na gidan mai kyau ne da tsada. Fulawoyin gidan ma kaɗai abin kallo ne. Bayan direba ya yi fakin, fitowa suka yi sai nan ake da shi. Kana ganin sa ka san ɗan gata ne sosai. Yauwa baba baɗona, ka je ka samu ka yi wanka ka zo ka ci abinci. Dan yau akwai magana mai muhimmanci da nake so mu yi da kai. Maganar me mama? Kai dai ka fara zuwa kai wanka tukun. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya juya ya wuce ɓangarensa. Ke ma Bahijja ya kamata ki je ki samu ki kwanta. Kin ga tun safe da kika tashi muke ta aiki ba ki koma ba. Buɗe baki Bahijja ta yi da niyyar yin magana. Mama ta dakatar da ita ta hanyar cewa, kin ga dakata, na san me za ki faɗa, don haka ki wuce kawai ki je ki huta. Kai Bahijja ta gyaɗa mama sannan ta bar wajen. Da kallon tausayi mama ta bi Bahijja da shi, sannan ta juya ita ma ta nufi nata ɓangaren. A zuciyarta kuwa tana alwashin nemowa Bahijja 'yancinta. Duk da Muhammad ɗanta ne, amma dole ta yi maganinsa. Da haka dai ta shiga ɓangaren ta domin zuwa haɗawa Baba Baɗo abinci kafin ya kammala wanka. Yana shiga falonsa ya juya ya kalli Kaftin Salim. Ya ce, yauwa Salim, kai ma ka wuce gida ka je ka huta, in ya so ka dawo da yamma. Dan ni ma ina gama wanka in na ji na ci abinci, zan dawo na yi kwanciya. To sa, Allah huta gajiya sai anjima. Sarawa Janar Kaftin ya yi, sannan ya juya ya bar falon. Akwatinsa da Salim ya shigo masa da shi ne ya ja shi ya wuce ɗaki da shi. Kamar yadda falon ya kasance tsatsaf, to haka ma ɗakin shi ma tsaf yake. Ko ina ya yi kyau, masha Allah. Kayan jikinsa ya rage ya ɗaura tawul a ƙugunsa sai ya shiga toilet domin yin wanka. Bayan minti 40, gaskiya mamana, na yi misin ɗin abincinki sosai wallahi. Janar ya faɗa lokacin da yake kai loma a bakinsa a karo na 3. Ai kuwa, ka kusa daina samun abincina, don ba zan zauna ina yi wa ƙaton saurayi kamar ka abinci ba.
Mama ban fahimta ba. Ai dole ka ce baka fahimta ba. Ai kuwa yanzu za ka fahimta. Aure za ka yi, na gaji da zuba maka ido, kana yin abin da ranka yake so. Don haka na baka nan da kwana 5 ka kawo min matar da za ka aura. Dan ina so kafin ka koma nan da wata 1 ka yi aure. Haba mama, ta ya nan da wata 1 zan samu mata na kuma yi aure? Ka ga Baba Baddo, wannan maganar da na yi babu fashi, don haka ni na gama magana. Yanzu shekara 1 da auren Muhammad, amma kai har yanzu shiru. Don haka ya zama dole kai ma ka nemo. Don ba za dai ka taɓa ce min baka da 'yan matan da suke son ka ba. Don ko ni ma in mun fita tare, ina ganin 'yan matan da suke cewa suna son ka. Baba Baddo, kana da kyau, kana da kuɗi, kana da gata. Baka rasa komai ba, don haka me yasa ba za ka yi aure ba? Baki Janar ya buɗe da niyyar ba wa mama ansa. Sai ya ji an riga shi. Kar ki damu mama, zai samu nan da kwana 5 ɗin in Allah ya yarda. Daga mama har Janar juyawa suka yi suka zuba Muhammad ido da ke shigowa. Har ya ƙarasa gaban teburin cin abincin. Barka da dawowa Hammana. Maimakon Janar ya amsa, sai ma tsaki ya saki sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Hankali kwance, Hamma ka yi haƙuri. Wallahi wani uzuri ne ya taso min daga wajen aiki shine ina idar da sallar asuba na wuce. Ka kyauta Muhammad. Ka ci gaba da abin da kake yi, Allah ya bada sa'a. Mama ta faɗa sannan ta miƙe ta nufi sama. Har ta fara hawa sai kuma ta tsaya. Haɗe da jiyowa ta kalli Muhammad. Yauwa, ka rubuta wa Bahijja, saki ka kawo min ina jira. Nan, dan ba za ta ƙara ci gaba da zama da wanda baya ganin girmanta da mutuncinta ba. Don haka na baka nan da rabin awa ka kawo min takardar nan. Ka dai ji na gaya maka. What? Saki? Muhammad ya furta cikin tsoro. Mama kan tana kaiwa nan ta ci gaba da taka matattakala. Ai Muhammad duk ya ruɗe. Dan ba wai baya son Bahijja ba. A'a, yana son ta sosai. Kawai dai tun da ya haɗu da Aisha ya ji gaba ɗaya baya son zama da wata mace in ba Aisha ba. Kuma bai san me yasa baya jin sha'awar aurenta ba. Kuma ko da za a tambaye shi dalili, bai san wace ansa zai bayar ba. Sai dai kawai ya san yana son ta kuma ba zai iya rabuwa da ita ko mai za a masa. Haka ma matarsa, ita ma yana son ta sosai don zai iya cewa ya ma fi son ta akan Aisha. Cikin tashin hankali ya fara taka step ɗin har ya cimma mama. Bai yi wata ba ya kama hannunta. Jiwa maman ta yi, a fusace ta fara mai masifa. Wai me haka ne Muhammad? Ko ka ɗauka don ka riƙe min hannu za ka hana ni aikata abin da na yi niyyar yi ne? A'a mama, ba zan hana ki ba. Amma don Allah don Annabi, kar ki raba ni da matata, wallahi ina son ta. Allah ina mugun ƙaunarta. Gaskiya Muhammad, ka canza gaba ɗaya. Kamar ba Muhammad da na sani a baya ba. Ni dai kawai ka kawo min takardar nan. Tun da ba ka iya riƙe ta, wani irin kuka Muhammad ya fashe da shi cikin kuka yake faɗin. Haba mama don Allah ki taimake ni. Kar ki raba ni da matata, wallahi ina son ta. Zan kula da ita kamar yadda nake yi a baya. Shiru maman ta tana kallon Muhammad. Da gaske Muhammad na son Bahijja sosai, amma tana mamaki yadda lokaci ɗaya ya canza. Don ita ba komai yasa ta ce mai saki Bahijja ba sai don ta ɗauka ya daina son ta ne. Hamdala ta yi a zuciyarta. A fili ko cewa ta yi na ji tashi ka tafi. Amma ka sani in har na ƙara ganin wani abu to wallahi za ka sha mamaki. Tana kaiwa nan ta juya ta ƙarasa haurawa shi kuma ya miƙe ya sauka. Tun ɗazu take bakin ƙofar shiga falon ba don komai yasa ta fasa shiga ba. Sai don jin maganganun da ke fitowa daga bakin Muhammad. Me yasa? Muhammad ne yasa ta dakatar da shigan da ta yi niyyar yi. Ta ji daɗi sosai a lokacin da ta gama sauraron duk maganar da yake faɗa wa mama. Wani irin murmushin farin ciki ta saki sannan ta juya ta bar wajen ta koma ɓangaren su. Dama kuma ba don komai yasa ta zo ba sai don tun ɗazu da mama ta je ta yi bacci. Tana shiga ɗakinsu ta kwanta amma ta kasa bacci. Kusan minti 30 ta yi a kwance amma bacci ya ƙi zuwa. Sai can ta ji ƙarar shigowar motarsa. Miƙewa ta yi ta liƙa taga. Ya fito daga cikin motar ya nufi ɓangaren mama. Dalilin da ya sa ta zuwa kenan. To tana zuwa bakin ƙofar shiga ta ji suna magana. Sai ta tsaya ta ji duk abin da suka tattauna. Ɓangarensu ta koma. Tunda mama da Muhammad suka fara magana bai tanka musu ba don baya shiga abin da bai shafe shi ba. Yana kammala cin abincinsa ruwa ya sha sannan ya miƙe wuce fat ɗinsa. Kuma dama shi Muhammad tun da mama ta haura sama ya bar falon ya wuce ɓangarensu domin yin abin da ya dace kar mama ta raba shi da matarsa.